Mais baby, baby. Mm. Baby, baby. Mon son cadeau. Mon son dernier là-bas. Allah. Allah. Casse mon nom à cadeau. Mon cadeau. Mon cadeau. Ah bon, c'est une va. Pour la mourir, mon cadeau. C'est casse aussi va. Allah. Hier là-bas. Na kuruti se mankona kuma na dace tinda maka hada soyayya ba wanda zai taraba mu Allah da yaba kamu kaga mun nan eh ba yiri wannu yaron da yana yin yana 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 nuna wai kai ne yana so wannan yaron sike ka je na kula si na san kai ba san si bane na kai ne ba wani Allah ni kala yare ba wai ne kamu kaka ibadan kaga mama ya bo chama la Kananan wannan din yarban ya kwace ma budurwa. Eh? Wannan zo din mana. Ana uka ne. Da ido na na gansu sun wuce suna soyayya har ta haka fa ya Allah dukkan nan dukkan kurin area nan babu wanda ya isa na ce wajen yarinya ya ce ya isa to shi har yayi yawa na to suna rawa har da nuna mata yana rawa yana kafa tana tari hakurin ta 90 degree ya je ta an buga nan ya too much billahi la ilaha illallah wa ga na too much bi san alina ba ba dai ka tabbata ka gansu ba na tuno na ji suna cewa za su je zai kai ta gidan zu ne ko a ce a cewa zai kai ta noje a to ai daga nan ai ni yau patrol ina kansa zai kare wal ai yau ba ni ba aiki to patrol ina ko in je nan wata inda yake a garin nan in kai sake dai shikenan ni na ita nan hai hanya na kasa ne kan ta mun mare na dan garaba dan garaba to ni zaka tambaya dan garaba ala kwana na huwa ta araba ne rabona dan garaba ai ta ga kin yayi sha kan kwana ne yayi sha je na fasu ma uku ne ya ce mun bebi suwa a wayan na mu le kai suwa shi da bebi ai da kike bebi nan sai na suma bebi me aka malam ni zaka mara malam lafiya dalla ka zo ka samu mutane kana wani marin sa na dan garba yanzu ya kawai yanzu yana baby hukuma ce hukuma sai rai rashi na maru na mamma bar kai ka san yaran la yawari dan ba ya sa ta bashe ya cire dan halifa na hukuma ra Ya ga Allah da kadalla ga fara dawo. Idan ma na ba su dubu bane shege ne. Shi kadai ne. Ya ga ne. Aga ji ne. Allah kwariya kun ga ne mun dan yar gwa kwa. Kuma dan gidan mama yawo. Wajin mu. Kai ga san ya ga ake za mai cin kwani. kamo ka billahi la ilaha illallah da buka kun ka cin mun mutunci a garin nan ka zo ka dan aure ka zo da wani tan kun ka zo ka ce zaka latsa ni ban ta kai na hankali har ni zaka kalla ka je in je wani ka je gudi ka je zan budurwa ta sai ki bala man nan sai bai mu haka ai u sai ka koma ibadan ki ga ki za mini mini ne masa ki ga mana ba ku saka Ba makonu yarinya bane.
Muje. Kisa, wait. Kisa mano. I will shake out all my Ibadan. How can I? Kisa mano. Ah. Oh my dang, dang it, man. Damn balaine. Kaga mano. Oh no, man. Kai, me haka. Enjara ba. Kai dan do kanan da am gore ka daga aiki. Kazo kana karbar rahawa me ya faru? Mono kina ganin ta. Tana da masala saboda wai mu hada yarinya da ita. Yarinya ya nuna baya san sin mun ne yana so. Sin ne ya ta da manifest rance ya zo ya kama mu muna nan ya sake mu waye zai su ban mana. Akan da ya so ya. Akan lolop ne. Kai hada ta da abu. Wallahi ya ji amala ya ji pomu. Allah ya ji pomu ya ji gonda. Kai hakuri ba. Kaga wai yanzu kai korarren dan doka me na wannan da. Sinai kai wallahi tallahi ba da ban ka zo ko da kanan wallahi ta sharan kan shawun wuta ya ba garin nan ai ba garin su bane zuwo ne ya ruwanka Najeriya kasa daya ce garin kowa da kowa ne ba wani wanda zai koru wani ba wanda zai koru wani modagol kene ke kasan haka amma ita wannan ita ba ta san kokolon wanta na kifi ne Allah kana hukoko da ka da hukuma ne hukuman me kai kai zaka da hukuma ne daya da Allah korarren dan doka yanzu ku yanzu me kuke shawara me kuke zuwa to tun da ka zo ni yanzu koi abin da nake so a yi tun daga kai shirda ne mu je gane ga ka gashi yarinya ta zaba ta dirje wanda ranke mata dan yarwa ko me kunne ko dan doka yauwa ba matsala kai yanzu ka yarda da wannan tsarin eh mun yarda ke zaki zama mana replique ne ba matsala zaki adalci zan ka san mun yarda ke yauwa mun ba ka mana zan muku babu ruwan mu da wani bambancin waye ko dan doka ne in ta in shi take so kaya hakuri akai ta makarka ce nayi zabe na zabi na baka bilansi kai dai na san ka hada ta da aku ko ta ji amala da aku da garin eba ta komo kai hakuri yarinyan nan gila wallahi ce ya ji komo ya ji mu tabo ya ji ni aku si dan balai mu je to a je mu zai mu same ta ka ba kai kai haka ne kai kai Allah sai mu siyu ban mana hakuri kai ku ba a hankali ni fa zan yi jojin din nan yau kar duk wanda ni ka san wani awa ni da aka bani ma da shi wallahi ba amma kwasa zuwa ma kawai mu tsaya anan a tubu riga ai dan butu ko mai kace ai fada wanda ta nayi ba ta fada sai dai a ga ta aikata haka ne ha wanda ta nayi baki ta nan nan ne gidan ai wanda ba ta nan ne nan ne wace da lambar ta kira ni nan gani nan wannan ko waya ba shi ita mu waya mu yana wuri mamman ya bu akai da wala hello babe shega gani ya ko mai gidan mun zo za a wura a kira fa ki tirce ina son ai bura ki mun kunya ba ji bakin ta kaman ta kalade eh kuna ko fa nan ne dai gidan eh ai ba za a yi zabanti mun da raba kwantar da hankalinku ni in an zo adalci zan mu kanki da mu ya gama bala'in sai ya fito sai dan yarbawa I love you mun ji ga mun ji ga ehin alhamdulillah baby baby yeah ya ake wannan ya samu lambaki ai mai ne babban da ta fata muwa na zai shi sa da bai ki go wannan ba daga zuwa siya amala gurin iyabo shikenan ya makale mini wai da maka kin san wannan budurwa ta ce mara balai nan dama ni akwai magana da nake so mi da kai ka shigo cikin mi magana to hahaha